To idan da za a ce mazaje ya zaɓi mota, shi ma G-Wagon zai zaɓa. Na maka maula na ce dan Allah annabi ka bani moto ko bitar ne dan Allah ku sa baki. Zuriya taimaka. Na ji shiru. Taimaka da. Aba ba sarki a taimaka. Wai kai malam Hudu, kana da cewa Naziru sarkin waka ya baka mota, ni na gaya maka in ya baka motar nan ni ma kai baka. Kai ka san ko gurin iya comedy kafi ni. In ya baka motar nan ni ma ka duba min mana, wallahi in zan je gurin location a kafa nake zuwa. Moto ne. Sai da Allah in yi magana, ku zan yi magana. Sunana Fatima Husaini Jarumar Sirrin Kyau. Ina jinki. Yanzu Malam Naziru muna maka congratulation like muna tiya ka murna da samu wannan babban kyautan da ka samu. G-Wagon. Hakan. Sannan kuma dadi na anan shi ma ya taho da kokon baran shi. Ina son ka taimaka masa so da Allah. Inda dama ka san dama Ubangiji ya ce abin da ka bayar shine naka wanda ko ka ci ba naka bane. To shi ma mazaje ki ga mai abin da ya bada shine nashi. Amma ina bana ai shine nashi, shi Allah zai sa walada. Ko ba haka ba. To duk da dai haka Naziru sarkin waka ka taimaka dan Allah ka duba wa mai gidana mazaje. Bitil ya ce ko menene? Da ya tayi sai ya ce ku ga masauki bitil. Wallahi ko ya kumbula ka bashi yana so. Ni ne ya taimaka mai ni ma ko yar mashin ne. Baro ba ni ko jicen karfe in ya bani wallahi alhamdulillah. Dan Allah Naziru sarkin waka mazaje na dan Allah ka taimaka. Wallahi zan je gurin location a kafa nake zuwa. Wannan duk sun yi faso. Baba mazaje. Da Allah ga daga na ku Galadima comedian. Dan da Allah sannan kuma ka dan ci a dan yi subscribe da channel dina. Galadima comedian. Sannan a dan na karra sanarwa. Na daina kuka.